Gawa ce ke kwance a lungun ana binciken wanda ya kisan amma har yanzu ba a gano ba. A cikin yayyafin Detective Michael ya sauko daga mota ya faka a bakin titin ya ƙaraso inda abokan aikinsa suke tsaye cikin lema. Ya sunkuya a kan gawan. Wannan ba bakon abu bane a garin, amma wannan ya bambanta. Gawan yana kwance duk jini, idanunsa na kallon sararin samaniya. Wani walƙiya ne da aka yi hasko masa wani sarƙan hannu wanda yara ne suka haɗa irinsa. A hankali ya sa hannu ya ɗauka. Duk da akwai jini amma Detective Michael ya gane sarƙan. Wannan sarƙan shi ya haɗa da hannunsa. Matse abin ya yi tare da numfashi saboda kar a gane shi. Ya fara tunawa. Tabbas wannan abin shi ne ya haɗa ya baiwa abokinsa Idris kyauta lokacin suna ƙanana. Alama ce ta haɗin aminci, shi ma yana sanye da wanda Idris ya bashi. Tunani ya koma yi lokacin da suke wasanni a ƙauyensu. Yi farin ciki ko baƙin ciki a tare. Duk wani mafarkansu, sirrinsu a tare. Har ƙawari suka yi na cewa za su kare juna a kowane yanayi. Yana tsaye kamar an dasa shi, ya matse sarkan a hannunsa tare da baiwa 'yan uwan nasa umarni su ci gaba da haɗa bayanai kan binciken. Lallai idan ya kasance da hannun Idris to wannan zai kasance har da shi a ciki. Michael ya samu kundin Idris, abin da ya gani ya tsorata shi domin a 'yan kwanakin nan an yi shaidar Idris a matsayin tantiri. Yana ɗaya daga cikin ɓoyayyun ubannin daban da suke taka doka a yankin. Ƙananun laifuka da manyan laifuka duk ana zarginsa da su. Cike da nadama Detective Michael ya buga kan teburin da ke gabansa. Ta yaya zan ɓata tsawon rayuwa wajen ganin na inganta rayuwata da na ɗan uwana, amma hakan ta faru? Ta yaya? Wannan duka laifina ne. Bayan sati da faruwar wannan al'amari, aka samu labarin wata ƙungiyar da ta ɓoye a wani gida, kuma ana zargin Idris ne shugaban tawagar. Ta ɓangaren jami'an, Detective Michael ne ya jagoranci atisayen inda suka kutsa gidan. Michael ya shiga amma a tsorace yake. Kada wani abu ya samu Idris. Suna shiga aka fara musayar wuta. Nan take 'yan tawayen suka fara tserewa, shi kuma Detective Michael ya shiga neman Idris. Karaf suka haɗu a wani ɗaki, sun tsaya suna kallon juna. Michael ya ƙare masa kallo. Gaba ɗaya Idris ya canja. Fuskarsa ta sauya, amma sai dai idanunsa da yanayin kallonsa ba su sauya ba. Sai wani ciwo da ya ji a fuskarsa. Nan take Detective Michael ya ce, Idris, ya saukar da bindigarsa. Idris ya yi murmushi na mugunta ya ce, Jarumi Detective Michael mai gaskiya, dodon 'yan ta'adda, barka da rana. Kafin Michael ya amsa, tuni Idris ya danna gurnetin da ke hannunsa. Tuntuni hayaƙi ya mamaye ɗakin. A haka Idris ya tsere. A daren ranar, Detective Michael ya gagara bacci, ya zauna kan kujerarsa, yana ta shan shayi ba ƙaƙƙautawa, yana kallon sarƙar hannu. Ya yi tsammanin zai iya raba aikinsa da rayuwarsa ta sirri, amma wannan karon abin ya birkice masa. Ya koma tunanin lokacin da iyayensa suka bar duniya tun yana ƙarami, suka miƙa shi ga iyayen Idris inda suka taso tare. Kowa yana tsammanin ma 'yan biyu ne, ba su taɓa cin abinci ba sai a tare. Amma bayan mutuwar mahaifiyar Idris, komai ya ruɗe musu, inda Michael ya ci gaba da aiki tuƙuru, inda shi kuma Idris ya ɓace a cikin hayaniyar duniya. A 'yan kwanaki kaɗan, binciken da suke ya ƙara dagulewa, inda Idris ya fara gabato da manyan laifuka da ɓarna, yana kawar da manyan ubannin daba da ke yankin, ya ƙara haura iko. Ya ƙwace musu yaran gida tare da abubuwan da suka mallaka. A lokaci guda, tawagar Michael ta koma fuskantar matsin lamba, inda aka bata kwanaki kaɗan ta kamo Idris. A lokacin, Detective Michael ya ji kamar mai neman fatalwa, kamar bibiyan fatalwa yake. Idris kuma kullum yana masa saƙonnin tsoro da razanarwa da kuma ba'a. Wata ranar Detective Michael yana zaune yana aiki a ofis da dare. Ya samu saƙo. Daren yau amaryarka ta yi kyau, amma sai dai ba kowa. Gashi ni har yanzu tuzuru ne. Faɗa min ya za a yi. Nan take ya shiga firgici. Lara ita ce a yanzu take sanya masa rayuwa. Tabbas idan wani abu ya same ta, to komai nasa zai zo ƙarshe. Da sauri ya nufi gida, yana zuwa ya iske ta tana zaune kan kujera, tana sheƙar kuka. Shi kuma ya bushe a ƙofa yana kallonta. Zuciyarsa na bugawa. Goma a lokaci guda, ta taso da sauri tana kallonsa. Babu abin da ya same ka? Cike da mamaki yake kallonta. Ke babu abin da ya same ki? Babu abin da suka min, amma me yasa baka taɓa faɗa min cewa Idris ɗan uwanka ba ne? Shiru yayi bai ce komai ba, ta ci gaba da cewa, Ca min yayi na faɗa maka, wai mu bar birnin nan, idan ba haka ba zan iya rasa ka. Har yanzu shiru Michael yayi yana tuna menene abin da Idris yake shirin yi. Sai da ta kwanta a ƙirjinsa, muryarta na rawa ta ce,
don Allah na roƙe ka, mu bar nan, mu je mu kama wata rayuwa. Murmushi yayi yana shafa kanta. Idris ɗan uwana ne, kuma amana ne a gare ni. Ya fitar da shi daga wannan masifar tare da wannan garin gaba. Wasan ƙarshe ya zo. Detective Michael bai taɓa tsammanin za a zo ƙarshe da wuri ba. Daga hukumarsu an gano maɓoyar Idris tare da yaran gidansa a wani babban tsohon gini. Detective Michael ne ya jagoranci tawagarsa, haɗi da wata rundunar masu yawa. Har wa yau sun shiga, amma Michael a tsorace yake domin ya tabbata Idris ba za su tsere ba. Yau ma a wani babban ɗaki mai ƙofofi suka haɗu suka tsaya suna kallon juna. Bai kamata ka ƙare a haka ba ɗan uwa. Muryarsa na rawa ya ci gaba. Za mu iya gyara komai. Idris ya yi dariyar ƙarfin hali. Za mu iya gyara komai? Kana tunanin ayyukan da na yi a baya za su gyaru ne? Ka ga ɗan uwa, wannan duniya ba haka take aiki ba sam. Duk hanyar da ka zaɓa, nan za ta kai ka. Ka zaɓi taka, ni ma na zaɓi tawa. Da sauri ya dakatar da shi. A'a sam, wannan hanyar ba ita ce hanyar da na san ɗan uwana zai bi ba, sai dai wata ƙaddarar ma mai ƙarfi. Nan take suka ji ƙarar harbe-harbe a cikin ɗakin. Na hannun daman Idris ne ya shigo da sauran 'yan daban a ƙoƙarinsu na buɗewa detective wuta don su kashe shi. Idris ya yi sauri ya rungume ɗan uwan shi don kare shi. Burusai Michael ya ji suna shiga cikin jikin ɗan uwan nasa. Bindiga ya ɗaga, shi ma ya fara harbi. A daidai lokacin jami'ai suka shigo aka harbe su gaba ɗaya. Detective Michael ya kame Idris da yake ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Ya sauke shi a hankali. Idris yana cewa, ka gafarce ni ɗan uwa. Na so na yi nasara ta hanya mai kyau saboda ni da kai mu gina kyakkyawar rayuwa. Amma na faɗa tarko. Na cancanci haka. Tabbas na cancanci haka. Yana faɗin haka nauyinsa ya sake alamun ya mutu. Walla kawai Michael yake yi. Yau ga wanda yake ƙoƙarin karewa, amma rayuwarsa ta tafi a hannunsa. Gaba ɗaya murna ake yi. Jami'an sun yi nasarar kammala atisayen da suka daɗe suna fama. Hakan ne ya sa aka yi wa Detective Michael ƙarin matsayi. Amma Michael baya jin daɗi. Sam kamar a ƙasa aka binne shi. Wannan faɗuwa ce a wajensa ba nasara ba. Kalli Michael yana zaune a kabarin Idris, fuskarsa duk hawaye. Ya ce, na yi alkawarin kare ka. Sun kuyar da fuska yayi, amma na gaza. A daidai lokacin ruwa ya fara sauka, yana wanke masa hawaye, amma hawayen da ke zuba a zuciyarsa, wane ne zai wanke masa? Ya tabbata ba zai taɓa manta Idris a rayuwarsa ba, har abada.